Assalamu alaikum. Wannan bidiyon ba zan yi shi da tsawo ba saboda ina so in nuna muku yanayin analysis ɗin da na yi last week da kuma yanayin yadda analysis ɗin suke tafiya a yanzu haka. So yanzu a nan kamar yadda na nuna a daily chart ɗina a Euro USD na nuna market zai na tafiya sama. So na samu na yi entry duk da ban yi entry da wuri ba, don saboda da zan fara entry ne daga daidai wannan wajen, amma due to the fact that I'm not available sosai ban samu na shiga market ɗin ba, but anyhow na samu na shiga market ɗin a daidai wannan wajen. So as you can see, market yana tafiya da ni sama, so we are expecting the market to shoot up to this level kafin ya gangaro ƙasa, wanda muna waiting duk lokacin da ya hitting. Shi yasa na sa take profit ina daga nan, in case na sa take profit ina daga nan idan na taking profit, saboda akwai expectation na market ya zo ya hitting wannan wajen sannan ya yi reversing ba tare da ya je ya isa wannan wajen. But all expectations are for the market to move, hit here, sannan ya sauko ƙasa. So abinda muke expecting kenan. Wannan shine ana Euro USD kenan kamar yadda kuka gani. Bari in nuna muku. So na shiga trade din, I'm making profit. Gashi nan wannan small account ne da nake managing yanzu haka. Kun ga ina making 3.27 da sauransu, 3 USD dai muna making profit kenan. So idan muka koma AUDUSD, shi kuma AUDUSD kamar yadda kuke gani, shi ma market yana going a direction din mu. Bari kuma 4 hour ku gani. Dama na nuna akan cewa daga wannan wajen market zai ci gaba da shooting to the upper side up to, bari koma daily time frame, up to inda market zai zo ya hitting wannan wajen kafin ya yi reversing zuwa ƙasa ya ci gaba da tafiya on a downtrend. So yanzu haka market yana tafiya. So wannan trade din ban shige shi ba saboda akwai high risk na shigan trade din, duk da I know the trade will play out, amma akwai high risk saboda my trade din is not that clear. Akwai a lot of wannan factors da na considering, yasa ban shiga trade din ba, saboda in na shiga akwai possibility market ya zo bai isa wannan wajen ba, ya fara ya yi pullback, ya wannan ya ci gaba da moving to the downtrend. So shi yasa this is a very dangerous wannan, shi yasa ban shige shi ba. Yanzu ina jiran kawai ya yi hitting wannan wajen. Idan ya yi hitting ya fara reversing, sai in yi catching up with it, inda za mu je up to wannan level din na ƙasa, ko kuma ma idan kuka duba yanzu a weekly time frame akwai possibility yanzu saman da market yake yi yanzu akwai possibility ya isa har zuwa wannan wajen kafin ya yi shooting down ya ci gaba da tafiya ƙasa. So abinda muke expecting kenan. So wannan trade din dai ban dauke shi ba, ban shige shi ba a shi AUDUSD kenan. So shi ina jira. So again, kamar yadda na yi analysis a BTC, shi kuma wanda analysis ina na nuna ya fara working, but unfortunately abinda muka samu, dama na nuna market zai yi shooting to the downside. So market yayi shooting da akan na nuna a previous video da na nuna market zai shooting zuwa wannan wajen sannan a samu pullback ya ci gaba da tafiya on an uptrend. But amma abinda muka samu shine market ya yi retracing mai ƙarfi har zuwa ƙasa nan. So all expectations are market zai zo har wannan region ne, amma kuma ba dole bane. Kamar yadda kuke gani yanzu alamu sun nuna market din yana reversing to the upper side, zai ci gaba da tafiya sama kenan. So all we are expecting the market to do is shine shooting. Dama idan aka samu wannan pullback din anan, market zai ci gaba da shooting to the upper side, wanda we can catch this trend. Amma sai mun samu confirmation maybe zuwa gobe akan cewa market yana reversing a daidai wannan wajen, sai mu catching up with it. Amma dai expectation din mu shine da market ya zo sai ya yi touching wannan trend line din namu kafin
ya yi shooting to the upper side, amma kuma ba dole ba ne. So expectation dinmu shine wannan kenan. So yanzu za mu jira zuwa gobe. Idan muka yi confirming kan cewa market zai ci gaba da tafiya zuwa sama, to za mu iya shiga short trade dinmu, inda market zai tafi da mu ya je ya hitin wannan region din, sannan maybe ya sake dawowa ya breaking wannan trend line din namu ya ci gaba da tafiya ƙasa, ko kuma market ya yi shooting up, ya yi breaking wannan zone din ya tafi wancan zone din, sannan ya sake dawowa ƙasa. But all expectation is idan market ya sama a yanzu haka zai sake dawowa ƙasa, saboda in ba ku manta ba, region din nan da na faɗa da market ya makale a wannan wajen ya gagara breaking dinsa. So expectation dinmu shine muna so market ya yi breaking wannan region sannan ya ci gaba da tafiya wannan uptrend. But amma kuma wannan corrective structure ne, kamar flag ne in kuka duba, is a reverse flag, ya yi kama da kaman tuta haka. So mostly kuma flags kuma in aka same su a trade, they are corrective structures. In kuka duba first, market yana tafiya on an uptrend, sai ya dawo downtrend, ya ci gaba da tafiya ƙasa-ƙasa, sai ya fara consolidating. So all expectation is bayan ya gama consolidating zai yi ƙasa ya ci gaba da tafiya on a downtrend, wanda in kuka duba yanzu, bari in koma monthly time frame yanda abun zai zama clear. Yawwa, in kuka duba monthly time frame, so kun ga market yana consolidating, da ya tashi yayi sama haka, yayi retracing, ya dawo ya sake sama, amma bai yi making new high ba, sannan yayi ƙasa. So yanzu kuma zai dan yi consolidating kafin ya ci gaba da tafiya ƙasa. Expectation dinmu shine market zai yi making all time low. So akwai expectation na market ya isa har zuwa wannan wajen, ya dan yi breaking, ya zo har wannan wajen, kafin maybe a samu reversal inda market zai ci gaba da tafiya on an uptrend, yana making higher highs. Wadda amma zai ɗauki lokaci a wannan region din, yana ta consolidating kafin a samu ya ɗan yi shooting ƙasa, kafin ya ci gaba da tafiya on an uptrend. So wannan dai su ne analysis inda muka yi. So zuwa gobe dai za mu ga yanayin yadda market din yake playing out. In muka samu opportunities na shiga market, za mu shiga. Ku biyo mu a wannan channel din, ku yi subscribe in yanzu ne farkon zuwan ku channel din, saboda a channel din nan za mu na ɗaura analysis, wanda za ku ga analysis din almost always suna aiki, wanda za mu na ɗaura su akan forex trading. Sai an jima.